أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جماعة من مكوار كوافة الخير سنمنا مكبر كارساك كسنتي وادمو أو ننجد مي البركة آيو إن شاء الله تعالى أو نرانا تجمع مي البركة muna dauke da suri mai matukar fa'ida mai matukar amfani akan abin da ya shafi kowace irin bukata ce ake so ta biya ko ake so Allah ya biya ta. To insha Allah ta'ala in aka lazumci wannan aiki ko wannan suri cikin kwana bakwai insha Allah ta'ala za a samu ijaba. Allah subhanahu wata'ala zai biya wannan bukata a cikin ikonsa. Wannan suri ne albarka yanda yake za a iya yin shi da daddare ko da bayan isha'i ne in an gama sallar isha'i. In aka yi alwala aka yi nafila raka'a biyu sai a karanta wannan salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun wa sallim afa dari gashi nan ayi salatin annabi dari. Bayan an karanta salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam sai a karanta again salati shi ma Allahumma qad da'at hilati adrikni ya rasulillah, Allahumma qad da'at hilati adrikni ya rasulillah, Allahumma qad da'at hilati adrikni ya rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake wannan kafa 500 ake yin shi, kafa 500 shi ake yin shi, wancan 100 wannan 500. To an kammala an kai adadin 500 sai mutum yayi addu'a akan bukatunsa kowace iri ce. To insha Allah ta'ala ana samun ijaba cikin lokaci insha Allah. Adadin shi sati ɗaya an daɗe, sati ɗaya insha Allah, sati ɗaya insha Allah za a ɗauka ana wannan aiki insha Allah, duk abin da aka tunkara insha Allah ta'ala za a samu kuma ijaba kamar yadda muka gabatar da bayani a cikin ikon Allah. Albarkar wannan suri insha Allah za a samu ijaba, don haka a samu aje a jarraba wannan duba da hali ma da ake ciki yanzu na wasu tsawon rayuwa. Insha Allah ta'ala ko da za a samu warwara za a yayi kan yanayin na damuwa da ko da bashi yake binka ko a rashi ne ma ya ko kasuwa ce kake bukata ko meye dai ya bin za a iya amfani da siga wannan aiki inda muka ambata insha Allah, kuma za a samu ijaba za a samu biyan bukata. A nan muka zo karshen wannan siri mai albarka, mu ne mu kowa da kowa fatan alkhairi, ma'assalam.